Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu ta MYG Tech. A yau za mu kawo muku wata hanya ce ta samun kuɗi, wacce za ka sa kuɗi a ciki, za ka ringa cirewa da kaɗan-kaɗan har kuɗin ya linka ya ƙara linkawa. Bara mu je ga wannan application ɗin gashi sunan wannan application ɗin Antfund. Gashi babu shi a Play Store, babu shi a Google, amma sai dai zan ajiye muku link ɗinsa a description, ku je ku danna. Insha Allah idan ka je description ka danna zai kai ka ciki. Kuma dan Allah, in wannan ne farkon shigo ka wannan channel ɗin mai albarka, ka shiga kai mana subscribing, ka danna mana like. Akwai wasu bidiyoyi da yawa na samun kuɗi wanda suka fi ma wannan. Ku shiga za ku gansu, ku duba. Ga wannan application ɗin kamar yacce kuka gani nan, mutum zai sa 2,700. Idan ka sa 2,700 a kwana 96, a kwana 180, kuna gani 180 days, kullum za a ringa baka naira 96. To kaga total income ɗinka ya zama 17,280. Yacce kuka gani da 2,700 kawai. Wannan hanya ce babba ta samun kuɗi, ana cin riba sosai. Kamar yacce kuka ga wannan 9,000 za ka sa a ciki, amma kullum za su ringa baka 333 a kwana 180. Kaga kuɗin da aka tara 59,940. Wannan babban hanya ce ta samun kuɗi. Yacce kuka gani, da farko mutum zai fara shiga wannan. Idan ya shiga, bara mu shigan muku ta link. Za mu shigan muku ta link. Da farko mutum idan ya shiga link ɗin zai danna yayi sign in, zai kai shi browser, ya danna yayi sign in. Idan yayi sign in, to a nan ne zai iya sauke wannan app ɗin. Ba wai kana shiga ka sauke shi bane, a'a. Sai ka shiga cikin link ɗin ka yi sign in tukuna za ka iya sauke wannan application ɗin. Bara mu nuna muku. Kamar yacce kuka gani nan, bara in nemo link ɗin. Link ɗin ne, ina ga yana daga can. Yana daga can sama ne link ɗin. To bara dai mu shiga daga nan, za mu iya ganin shi. Bana so wannan bidiyon yayi tsayi ne. Bara mu shiga, bara mu shigo nan haka. Ba mu je links. Kamar yacce kuka gani. Kamar yacce kuka gani, ban dai ga link ɗin ba, amma zan nemo muku shi in ɗora muku shi a description. Shikenan dai, amma zan ɗauko muku link ɗin in ɗora muku shi a description. Kun ga gashi mutum zai iya withdraw. Kun ga nawa za ka yi withdraw? Ba a withdrawing sama da 300. Da farko ma idan kai sign in za su baka 300. Kuma yacce kuka gani, ni ma wata sabon number ce nayi sign in, gashi ina yi 300. Kaga gashi balance record. Duk wani abu na balance ɗinka da yake zuwa kullum za a ringa baka. Ni kun ga 300 da suka taɓa ban ce kawai. Kun ga registration gift, kun ga. Ga kuma idan kana so su ringa baka kuɗi, idan kana tura mutane link, za ka shiga my referral link, za ka copy link, sannan ka je ka ɗora mutane, ka je ka tura abokananka da wannan link ɗin. Duk guda ɗaya suka shiga, kana da naka kasan. Da kuma kuɗin da suke sa, duk kuɗin da suka sa kai ma kana da naka kasan. To ina ga a nan duka za mu kawo muku ƙarshen wannan
channel. Dan Allah in wannan ne farkon shigo ka wannan channel ɗin, ka danna mana alamar like, sannan kuma kai mana subscribing, sannan kuma ka kaɗa mana ƙararrawa. Mun gode.